Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin cigaban karatun littafinmu da aure na marubuciya Hauwa'u Salisu. Tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam ta cikin wannan tasha Farfajiya Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Huwairat ce ke bin Ahmadu da ido, inda take tunanin anya ko yana da tausayi? Kai da yana da shi da hakan bata faru ba. Yana ta mitarsa ya haɗa min ruwan zafi ya ce saura ya rage naki. Ko ki ko karki ni dai abu ɗaya na sani, haƙƙina yawwa, ya sa kai ya fice abinsa. Kukan cak ya tsaya sai ajiyar zuciya ta na yi rashin da ya naka samun rayuwata da jin daɗina. Cikin tunaninnuka barkatai na samu na shige toilet ɗin na zauna cikin ruwan zafi. Abin da ya ja na fasa ƙara. Bam ya faɗo toilet ɗin. Ke ban san iskanci fa kin ji? In kika ƙara min kuka sai na ƙara wallahi, ya fice a fusace. A hankali na samu na gama gasa jikina na yi wankan tsarki na rarrafo. Na dawo ɗakina na sake kayana na lafiya kan gadona ina ajiyar zuciya. Shigowa ya sake jefo min wasu magunguna. Ko ki sha ko kar ki sha, damuwanki ne. Ni dai na faɗa miki yanzu ma na fara ya juya ya fita abinsa. Dole ta sani shan magungunan barci. Ai kuwa ina shan magungunan barci ya sace ni. Sosai na yi barci sai wajen azahar na farka. Na ji ƙamshi ya cika ɗakin na buɗe idanuwana da suka yi kumburi karar muka da ido da Hafsat. Na kuwa fashe da kuka sosai. Tabɗi lalle amaryar nan. Kukan shagwaba har yanzu baki daina ba. To ki jira angon naki, ni kan ba da ni ba. Ki tashi ki wanka ki ji daɗin jikinki. Ki tashi ki wanka ki ji daɗin jikinki ki ci abinci. Na gama tun ɗazun angon ke ce ba kya lafiya, shi ne na yi girkin su mama na gaida ke ga saƙonki can. Ta nuna min wata jakar. Da ƙyar na samu na tashi na je na sake wanka na fito. Ni ce har da su kwalliya don ƙarfin hali. Muka koma falo na zuba abinci sosai na ci don abincin ya yi min daɗi. Sai yamma Hafsat ta haramar tafiya gida. Ai kuwa gabana ya ci gaba da faduwa ina tunanin an jima fa sai ya ƙara. Tuni idanuwana suka ciko da hawaye shar. Hafsat ta girgiza kai, gaskiya ƙawata ki ce ya miki uzuri ki warke dan akwai cutarwa gare ki. Da sauri na kalle ta, ya kika san damuwata? Dariya ta yi sosai. Kar ki manta, tare muka tashi ba ma ɓoye damuwar juna. Ko mun ɓoye sai ta bayyana. Ki dai ɗau shawarata kawai ta fice daga gidan. Tunda na yi sallar isha, nake addu'an Allah ya sa ya haƙura yau kar ya yi. Ƙilan mutuwa zan yi an jima haka, na duƙunƙune kan sallayata. Tsoron abin da zai faru da dare ya hana ni cin abinci. Ƙarfe 10 ya dawo daidai, da bugawar zuciyata kamar ta fito na ƙara lafiya gun ina jin tsakinsa. Ya raba ni ya shige jim kaɗan ya fito ya zuba abinci, ya saka waƙa a wayan shi yana ji. Sidney kamar matatta, ya gama ya sake tashi zuwa ɗaki. Ina ji har ƙwallo da ƙafata, ya ja tsaki ya afka ɗakin. Na ce oho dai, ban barci ba, sai dai na ji ya fara jan minshari sannan hankalina ya kwanta. Barci ya ɗauke ni, gab Maghrib. Wasa na samu sati ɗaya bai sake kula ni ba. Amma ba ko zama kusa da shi ban isa na yi ba. Yanzu ya fara faɗan bai ga amfanin zama da ni ba. Don haka ni da shi ido ne. Idan ka ga muna magana, to baƙi ne muka yana ganin 'yan ɗakin amarya. Sati na biyu cif da yamma ya shigo da wasu 'yan mata suna ta dariya. Na kalle sa, ashe yana da fara'a. Ban taɓa gani ba sai yau. Na shiga muka gaisa. Ɗaya ta yi magana. Ta ce makwabtanki ne. Sunana Wasilat, wannan kuma Zainab. Gidanmu kusa da naku, mamarmu na gaida ki. Ta ce baki shigowa a gaisa. Dariya ne na kalli Amadu don wannan saƙon nasa ne ba ni ba. Ya ɓalla min harara ya ce, za ta zo ne sai gobe. Sai ta yi muku yini daman bana gari gobe. Sosai na ji daɗin zuwansu. Ko banza zan fita daga unguwar da nake aure ni ma. Tunda Isha ya dawo dama zuwa yanzu na fahimci bai damu da sallah ba. Wanka ma sai ta kama. Na gama komi na hau kan sallayata na kwanta. Ko da ce gadona. Dan nan nake kwana. Allah gatan bawansa. Haka kawai na furta na ji ne wanka na dawo na kwanta. To wannan kenan. Silan faruwan komi. Washe gari na gama komi na rufe gidan. Na faɗa gidan su Wasilat.
dan yi masu yini wanda sai da Ahmadu ya ce bai aminta ba na fito ko da leko har sai ya zo da kansa. Na ce to matar gidan na da kirki sosai. Na zauna tun ina takura har na ware muka ci gaba da fira da su Wasilat. Salamu alaikum muka ji sallama wani matashin saurayi. Su suka ansa, ni kam kaina a ƙasa ina wasa da zoben yatsa na. Ina yini na ji ya gaida ni, na ansa na ci gaba da wasan da zobe na. Sai da duk sanda na ɗago ido sai mun haɗa ido da shi. To fa, waye kenan jama'a? Amaryar da aka kawo ce in ji Wasila take faɗa ma matashin. Allah sarki, na ga mijinta yanzu da wata sun shiga gidan, ashe tana nan ita. Da wata kuma, to wace ce? Shi da ya ce bai garin? Ko dai na je na gano ni, amma ai ya min kashedin kan na fito ko zauren gidan. Ya za ta yi kenan? Ganin na kasa nutsuwa ya sa matashin nan tashi ya fita ya bar gidan. Ni kam hankalina na gun Ahmadu da ya shiga gida tare da wata. To wace ce ya kawo gidan bayan ya san bana nan? Ko da yake kilan zai aje ta ne ya zo ya kira ni na je gunta. Amma shiru kake ji har muka yi azhar ba Ahmadu ba labarinsa. Ni dai gani na kawai ne suke dan so nake na je na ga me ke faruwa a gida nan. Muna gama cin abinci matashin da na ji Wasila ta kira da Nura ya dawo ya zuba abinci na ci ya kalli Wasila. Still dai fa. Ina ganin sanda ta saci kallona ta ce kai haba dai kar dai har yanzu hannun nan nashi na nan to Allah ya kyauta. Haka kawai na ji na tsargu zuciya ta ke ban da ni suke. Koda da wanda na sani ne ban shiga abin da ba a sani ba. Da haka na share ne kamar ban ji su ba. Sai wajen 10 na dare muka ji sallamarsa. Na sako hijab ɗina na yi musu bankwana na fito. Fuska martuke ya wuce gaba na bisa a baya. Simi ya buɗe gidan na shiga. Ina kai ka sani mutum bai fara'a ko da yaushe fuska a turɓune. Ina ma amfani. Abun mamaki an ci abinci ga lemuka an haɗa su biskit a falon zan raba na wuce ya fisgo ni. Uwarwa zai kwashe miki waɗancan kayan ne. Ban fa son ƙazanta fa. Hijab ɗin na zare na ci gaba da gyara ɗakin. Na gama na faɗa wanka na saka kayan barci na zan kwanta. Zuciyata ta fara nazari. Ko ki kwanta falo ko ki kwanta kan gadonki abin da ya niya ba fasawa zai ba. Gara ma ki dinga kwana kan gadonki zai fi miki. Na yi na'am da wannan shawara na haye gadona na kwanta gefe ina jiran zuwan barci. Ko Amadu na san dai cikin biyu zan samu ɗaya. Cikin barci na jisa ya fara sana'ar tasa. Daga nan sai Amadu ya tsiro da kai ni gidajen 'yan uwansa. Ko namu na kai har dare sannan ya je ya ɗauko ni mu dawo gida. Ban taɓa ritsa sati guda a gidana ba, hakan yana damin mamarmu. Ta sha min faɗa wai na daina yawo, na faɗa mata ban taɓa cewa zan fita ba, shi ke kai ni duk inda nake son zuwa. Mama da kanta ta yi ma Amadu magana kan yawon fitata, amma ya gwada mata ba komi. Ai sai na gaba komi nake fitowa da sanin sama. Mama ta ce Allah ya kyauta to. A ranar dai na yi abin da ban taɓa yi ba, na je gidan Zainab ƙawata, sai dai ta ganni kamar daga sama, muka rungume juna muka faɗa ɗakinta. Zainab ta bi ni da kallo, huwai, anya ko ba ciki ne da ke ba? Cikin fiddo idanuwa na ce, me kika gani? Ina fa'on duk wata lafiya lau. Anya ko huwai, to in dai ba ciki gare ki ba har yanzu kin ga zamanta baya, ki rungumi auren ki hannu bibbiyu, don ga alamu nan barkatai a gunki. Haba, ko da na ji abin da mama ta gani kenan, da na je ran nan gida na binciki kaina, me ke damuna, ashe haka kika koma, duk kin rame kin lalace. Huwai da auren ki kike tunanin wanda ya mutu, haba ƙawata. In barci ma kike ai ya kamata ki farka. Mijinki na son ki, duba ki ga yanda duk inda zaki shi ke kai ki, ya je ya ɗauko ki. Wannan gatan ba kowace mace ke samun sa ba. Tunda ta fara magana hawa yake wanke fuskanta. Yaushe rabona da na nuna ya Habib, tun da ran farko addu'a ma bai samun ta guna, saboda duk sanda na gama sallah mijina nake roƙawa Allah ya gyara halinsa, ya dinga kula da addininsa, shine damuwata ne. Cikin takaici na ce Zainab ban taɓa tunanin zaki min wannan ɗaukar ba, dan kin san halina bana magana biyu. Da bakina na faɗa miki zan yi aure da zuciya ɗaya, zan riƙe mijina na ba sa kulawa, na yi masa duk wani gata. Amma kashi na mijin bahagon hali ne da shi. San ban san yadda zan gyara zaman aure na da shi ba. Tabbas ban san Amadu ba, amma hakan ba zai hana ni masa duk wata biyayya ba. Ta aure ba, Zainab Allah shine shaidata akan zamana da aure na. Ni ba zan ce miki komai ba, amma ki taya ni da addu'a kawai. Sosai Zainab ke kallo na ta rasa me za ta ce mu.
Ta ce ba komai huwai, na fara fahimtar ki amma dai ki sani duk bauɗewar namiji mace na sa shi hanya. Don haka ya zama dole ki ajiye damuwar ki gefe. Ki ɗauki salon da zaki bi da Amadu ya dawo hanyar da ta yi miki ke ganin ita ce daidai. Murmushi ne kawai don ba za ta gane ba. Kar ki damu ƙawata. Ki duba fa kina da kyau sannan kina da dirin da kowane namiji ya same ki ba zai sakacin rasa ki ba. Don haka ki dage ki shiga makarantar kula da miji don samun zama mai inganci tsakaninki da mijinki. Wani anya ma ko kina ɗaukar wankan ƙananan kaya huwai? Anya kina kula shi a shimfiɗa huwai? Ki sani iya abinci ba shine kula ba. Ko ɗaukowa da ajiyewa ba. In ya sa ki aiki? A'a, kulawa ita ce ki kula da walwalan shi jin daɗin sa musamman a wajen shimfiɗar ku. Akwai wasu magunguna da na siyo ran nan zan baki su ki gwada amma ina ƙara faɗa miki ki dinga sarrafa masa yadda ya kamata. Dan namiji sai da lallashi. Ba ma kamar mazan yanzu ba, bin mata a gunsu tamkar a jininsu, sai wanda Allah ya kiyaye. Tunda ta fara maganar bin mata gabana ya fara bugawa. Dan na tsani namiji mazinaci, na tsani zama da shi. In ka haka ne zan dage duk da bana jin daɗin abin nima na dinga masa abin da zai gamsar da shi sosai da dai iya nemi matan banza a waje gara ne duk wani ƙoƙari na gamsar da shi. Wai ko akwai wata matsala ne na dube ta babu kawai dai ina jin daɗin shawarwarinki ne. Na gode Zainab zan je gidan su Hafsat ita ma dan daga can cikin mintuna kaɗan zan wuce gida. Cikin mintuna ƙalilan Zainab ta haɗa min tarkacen maganin mata. Ta nuna min duk yadda zan amfani da su. Ta ƙara min da set ɗin ƙananan kaya kala 3. Na yi mata godiya na wuce gidan su Hafsat. Sai dai ina zuwa aka ce min tun ɗazun ta tafi gidana har ma mamansu ke min ya jiki. Wai ta faɗa musu ban da lafiya don haka take zuwa yi miki girki. Mamaki ya kama ni amma sanin tsananin gidan su Hafsat na hana ta fita ya kasance. Mamaki ya kama ni amma sanin tsananin gidan su Hafsat na hana ta fita. Yasa na ce haka ne. Daga asibiti ma nake na biyo mu wuce. Ashe ta tafi. Na yi masa sallama na ja kafata na koma gidanmu. Tunda na koma gidanmu na fara tunani yadda zan bullo da zaman aure na da Amadu. Ya mana daɗi kamar na kowanne ma'aurata. Sai dai da na tuna shan ƙamshinsa da sauran hannunsa sai jikina ya sanyi. Baba ya dawo na ji na gaida sa. Ya ban sabuwar waya sosai na ji daɗinta ko banza za ta rage min zaman kaɗaici. Cikin sa'a yau Amadu bai kai daren da ya saba zuwa ba. Muka tafi gida zuciyata cike da tunanin ta ina zan fara gyara zaman auren namu. Wanka na shiga, na yi na haɗa wasu ruwan na fito. Yana kwance kan doguwar kujera. Na jin ta bayansa. Gabana na faɗuwa na ɗan ranƙafo kansa na raɗa masa ruwan wanka na jiran ka please. Wani mugun tsaki ya ce miki ne zan yi wanka ne damun. Cikin ƙwarin gwiwata na ce, a'a, na ga ana zafi ne don haka na haɗa maka ka ji sanyi, amma Allah ya baka haƙuri. Wani tsakin ya ja ya shige ɗakin ya bar ni tsaye. Girgiza kaina ne, anya ko zan iya abin da nake da buri? Cikin sanyin jiki na shiga ɗakin wayam sai alamar wanka da na ji. Murmushi ya subuce min, ya dai ji magana ta kenan. Ya kamata na ɗau mataki na biyu na jarab cikin sauri na barza maina, na saka ɗaya daga cikin kayan da Zainab ta ban. Na zuba ma madubin ido, anya zan iya zama a gabansa haka kuwa? To me zai hana ba mijinki ba ne? Na sake bin jikina da kallo, wata 'yar farar riga ce wadda ba ta da hannuwa, sauri siririn zare da ke ɗaure ta baya, sannan a shafe take sai wajen nonuwan da aka saka wani ɗan ƙoƙo alamar tafi take da bra ɗinta. Daidai wajen cibi na waje yake tsirara, na bi ɗan guntun wandon da kallo shi ma bai rufe min cinya ba. An yi ma ƙasan kowace ƙafa ado da wani zane-zane. Na juya bayana na ga yadda shaf ɗin ƙugu na ya fita sosai. Na ce anya zan iya kuwa? Ƙarar buɗe toilet ɗin ya sa na basar na hanyar falo cikin yanga da takun girgiza. Na san da gayya ni ma nake tafiyan cikin bazata na waigo na ga Malam Amadu. Ya tsaye yana kallo na. Basarwa ya fara ƙoƙarin tsare jikinsa cikin sauri na ƙaraso. Gabansa na fara goge masa jikin cikin salo. Ni kaina na san na ba kaina mamaki balle Amadu da ban taɓa ko saka kayana a gabansa ba. Ina tsaye kamar gunki na gama tsane sa na ɗan jasa kan gado na ce mai zan shafa min. Alhaji na cikin siririyar murna ne magana da ba lallai ne idan akwai wani gefen mu ya ji ba.
Shi kam ga alama na kashe sa da haka karatun kurma kawai yake min wato kallo. Na gama shirya shi tsaf na sake jan hannunsa zuwa falo na zuba abinci. Na dube sa, Alhaji ne buɗe bakin na baka. Na san ka gaji sosai ni kuma ga lada ina son samu. Kallon yaukin taɓo yake min na gintse dariyar da ke son kama ni na fara ƙoƙarin bashi abincin a baki. Ban sanya akai ba ni dai na ga abinci watse ƙasa yana ta huci yana ta huci ina ga da wani sabon iskanci kika zo gidan nan. Na kula ai tun a hanya kike ta shige mu banza jarababba. Sai ki zo mu je na san dai haƙƙi kike nema. Shi yasa kike min wannan kwanayarin. Hawayen takaici suka zubo min. Na so a ce Amadu ya min uzuri da na fara gwada shawarar Zainab amma ya mai yi wa hakan wata ɗaukan manufa daban. To ya kamata ne masa? Ko dai na hana sa kaina don ya gane ba shine burina ba. To ku taya ta dubawa dai to anan zamu tsaya sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.